mai takarda ta gaba bayan ya yi sallama da fatan alkhairi ga malam ya ce malam mun ji tsokacin da ka yi game da Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi game da zargin da ake masa akan batanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam kuma mun ji mun gamsu. Allah ya saka da alkhairi. To mi malam zai ce akan matasan da suka fito a Kano suna cewa su ma ba su buƙatar taimakon manzon Allah. Subhanallah. To, wato bai kamata annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam a ce shi ne aka ɗauki sunansa ana kama abu mai alaƙa da izgilanci ba. So, akwai aya guda ɗaya da za a lura da ita, da wannan ƙadiyar duka ta wuce amma daina yinta. Domin Allah da ya ce, Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran, sai ya ce, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Muhallin shahid din ma'anan an ce litu'minu billahi dan ku yi imani da Allah wa rasulihi kuma ku yi imani da manzon Allah. Sai aka ce wa tu'azziruhu ku karfafe shi sannan kuma wa tuwaqqiruhu ku girmama shi. Kenan duk musulmai na duniya akwai girmamawa tsakaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duk kalmar da zaka faɗi kan Annabi ya kamata sai ka auna ta a sikeli ka gashin cikin maganan nan akwai girmama Annabi ko babu ita. Matukar babu girmama Annabi cikin wannan kalmai to ba daidai bane musulmi ya yi ta. Kamar misali kamar taimako da ake ta magana a kai. Mu ɗauka yanzu sai aka samu wani mawadaci ya same ka kai talaka ne abinda zaka ci ma yana yi maka wuya balle sutura. Kawai sai ya ɗauke ka sai ya baka jari. Kawai jarin nan sai ka fara kasuwanci Allah ya bunƙasa wannan jarin ka zama babban mai arziki. Shin ba Allah ne kawo ma wannan taimakon ba? To daidai ne ka tadda wannan mawadacin ka ce mashi ni ba kai ka taimake ni ba Allah ne ya taimake ni. Akwai girmamawa cikin wannan abin ko babu? Amma bil haƙiƙa Allah ne ya taimake ka shi kuma ya zama sala. To akwai girmamawa cikin ka ce mashi ni ba kai ka taimake ni ba. Ko kuma ka fito daga gidan talakawa da ko kuɗin makaranta ba iya biya maka kai makaranta. Mutum ya ɗauke ka ya sa ka a makaranta ka gama karatu ya kai ka jami'a ka ƙare ya neman maka aiki sai da ka zama babban mutum kai arziki. Kaga ai Allah ne ya kawo ma taimako amma ta hannun shi. Shin daidai ne kuma ka zo ka same shi ka rika cewa ni ba kai ka taimake ni ba Allah ne ya taimake ni? To yanzu duk wanda ka gani musulmi ne jarin musuluncin shi shine Qur'ani. Domin Qur'ani in aka cire shi cikin musulunci to babu musulunci ya rusi. To wane ne ya zo mana da Qur'ani har muka zama musulmi har muka gane Allah shi ke taimako? Annabi shi ya kawo Qur'ani kenan shi ya bamu jari na yin musuluncin. To yanzu daidai ne kuma mu rika cewa kai annabi ba mu bukatar taimakonka? Akwai girmamawa. To ita girmamawa da Allah ya ce wajibi ne ga duk musulmi shine wato azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ina fata an gane. Kenan kamar yadda nace ni ban yadda a duk kungiyoyin nan kaga manyan kungiyoyin da gare mu dai a Najeriya da zan iya buga misali da su akwai ɗariƙa, akwai izala, akwai shi'a. To ni a fahimta ta ni ya haya masu suka ban ce kai ba. Ban yadda a ce wai wannan kungiyoyin wai ba su kaunan manzon Allah. Ba su son annabi irin yadda ake cewa. A'a, fahimta ce kowa da irin tasa. Amma kuma kana da yanci kai ma kamar yadda ni ga abin da na fahimta kai ma kuma kana da yanci ka fahimci wani abu sabanin abin da na fahimta. Amma ni abin da nake nuni shine ba wai ilimin addini ne kadai ya kamata mutum ya yi in zai yi dawa ba. Akwai buƙatar ya koyi lafazi. Domin akwai lafazin da zaka gaya wa manzon Allah yayi tauri da yawa. Ya kamata ka tausasa harshe tunda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku girmama annabi. Dukkan cikin maganganun shi Sheikh Idris Abdulaziz da na kowa ma masu goyon bayansa da sauransu abin da ke mishkila cikin abin nan ɗaya ne mutum ya hito ya ce ba na buƙatar taimakon wannan cewa bai buƙata to nan ne shi inda mishkila take. Kamar misali da mutum zai ce ko manzon Allah bai da ikon taimakon ka sai da izinin Allah. Ba wanda zai ƙalubalance ka ga magana kenan rashin girmamawa ce kawai. Aka samu cikin kalmai tunda Allah ya ce a girmama annabi to duk kalmar da zaka faɗi shi ba emptin mutum bane irin kowa akwai buƙatar ka sa wannan girmamawar da Allah ya baka umarni a ciki. Sannan akwai waɗanda su kuma gyara ke ba su iya ansa wurin maƙiyansu. Ta yiwu mutum yayi lafazin amma lafazin yayi tauri da yawa sai dai masoyan shi saboda makauniyar soyayya ba su iya mai nasiha cewa ya tausasa wannan kalmar ta yi girma su yi mashi nuni
sai ya zama kila gyaran ya zo ne daga wurin makiya, to sai wannan kiyayya ta tasiri ya zama kai ba za ka iya ansa gyara a wurin makiyi ba, to shi kuma wannan ba daidai bane. Duk ta inda gyara ya zo wa mutumin kirki yana da kyau sai ya anshi wannan gyaran. Duk wanda kai wata kalma wanda ya zama akwai gyara cikin ta, in suka taso suna ta goyon bayan ka, to bai kamata ka yadda ba, domin in mutum ya yadda ya burma ka kan wani abu wanda shi kuma ba daidai bane, to ko da can baka yi kuskure ba to nan din kuma kuskure ne. Kuma mu ɗauki ma kalmar nan da ake maganar taimako, ita wa taimako ba bauta ba ne. Kalmar taimako hatta sahabbai ɗin sun taimaki manzon Allah ai. Kamar yadda Alƙur'ani ya ce, wajen isar da saƙo. Da Allah ya ce, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nuran lazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Ja kai fallazina amanu bihi, waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa azzaruhu suka karfafe shi, sannan sai aka ce wa nasaruhu suka taimake shi. Kenan kai a ce ya taimake ka aibu ne bayan gashi shi annabi ma Allah ce sahabbai sun taimake shi ma ya taimake su. Ina fata an gane. Sannan lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan, sai aka ce wa yansuruna Allah wa rasulahu. Su sahabban suna taimakon addinin Allah kuma suna taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan gabaki ɗayan wa'azi in kai mai wa'azi ne, me ake so sakon wa'azi ya isar shine ka sa mutane su ji tsoron Allah, ko ba iyaka abin da ake so a isar a wa'azi kenan ba. Kenan idan har wannan sakon kake so ka isar, in ka ce duk wanda ya bijire wa dokokin Allah ko banzon Allah bai iya taimaka mashi, shikenan dama duk musulmin duniya ya san iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta Allah kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. To amma duk lafazin da zaka yi amfani da shi kan annabi ko zaka yi amfani da lafazi kan Allah, to akwai buƙatar ka lausasa shi iyakan laushi saboda girmamawa. Ni wannan haka na fahimta a cikin wannan lamarin.